Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daukacin al'ummar yankin gabashin Sokoto da ma al'ummar jihar Sokoto baki daya, mai girma distinguished Senator Ibrahim Lamido na yi wa daukacin al'ummar jihar Sokoto musamman na gabashi murnar shigowar sabuwar shekarar 2026 da fatan Allah Ubangiji ya sa mun shiga a sa'a. Allah ya sa wannan shekara ta zo da arziki da kuma zaman lafiya a jihar Sokoto da arewacin Najeriya da ma Najeriya ƙasa baki daya. Mai girma distinguished Senator Ibrahim Lamido ya yi babban tanadi ga ɗaukakin al'ummar gabashin Sokoto, kowa da kowa yana yin kyakkyawan fata da kuma tabbatarwa da al'umma zaman lafiya da yaduwar arziki da izinin Allah. Mai girma distinguished Senator Ibrahim Lamido yana son al'ummar gabashin Sokoto da ma al'ummar jihar Sokoto baki daya, yana yin kyakkyawan fatan alkhairin wannan sabuwar shekara. Allah ya sa an shigo ta a sa'a tare da babban albishir na babban tanadi da ya yi wa daukacin al'ummar gabashin Sokoto a wannan shekara ta 2026. Allah ya sa mun shiga a sa'a. Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a gabashin Sokoto da ma jihar Sokoto baki daya da ma Najeriya ƙasa baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Happy New Year.